addu'a da za mu yi na biyu shine duk wani mutum din matsayinsa, ko ɗan sanda ne, ko soja ne, ko mai farin kaya, ko ɗan kasuwa, ko ɗan siyasa, ko mai sana'a, ko wane ne wanda yake da hannu wurin rashin zaman lafiya, ko kuma wanda yake sana'a yake samu yake kasuwanci da wannan rashin zaman lafiya, ko yake farin ciki da wannan barna da yake faruwa na rashin zaman lafiya, ko kuma wanda ya san cewa za a kawo hari amma ya ki ɗaukan mataki, ko kuma ya ki faɗa, mu yi addu'a Allah ya gaggauta karɗe rayukansu cikin da shi. Idan kwanakinsu bai kare ba, mu yi addu'ar Allah ya birkitar da su, cutar hauka ta shafe su. Kada mu yi addu'ar cewa Allah ya shirye da su, domin muna cikin lokaci ne na kunutun nawazil. Suratul Tauba ta sauka babu bismillah. Musibu da suka wakana, aka kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kunutun nawazil ya ringa yi, ya Allah ka hallakar da wani, ka hallakar da su wani, ka tsine wa su wani, ka tsine wa su wani. Mu kuma yanzu mun shiga yanayi na kunutun nawazil, za mu yi addu'a ne na cewa Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah kuma ya karya su. Duk wanda yake samu yake jin daɗi, ko an faɗa masa cewa za a kawo hari ya ki ɗaukan mataki, ko wane ne shi, ya Allah ka yi maganinsa. Kuma insha Allah Allah zai ansa addu'a. Allah ba zai wulakanta mu ba. Saboda haka mu yi amfani da irin wa'annan lokuta, mu yi shugabannin mu addu'a. Sannan kuma duk wanda yake sauraron wannan karatu, mace ko namiji, babba ko yaro, ina roƙo guda ɗaya. Roƙo na shine duk wanda ya san cewa saƙonsa zai isa wurin gwamnan jihar Borno, Allah ya taimake shi. Ga shawara ta, ko ni ne idan muka haɗu zan ba da wannan shawara. Muna roƙo mai girma gwamnan jihar Borno, Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi, Allah ya ba shi kariya, ya tsawaita rayuwarsa, ya ba da directive a samu lokaci musulmi da kirista, babba da yaro, ma'aikaci da ɗan kasuwa, a ba da rana ɗaya cewa yau ɗin nan kamar yadda ake shara sanitation ranar Asabar zuwa karfe 10 ba za a buɗe kasuwa ba zuwa aiki, a yi amfani da wannan lokacin zuwa karfe 10 a yi ta yin addu'a a gidaje da masallatai. Kowa kuma ya yi sadaka, kada mu jira cewa sai gwamnati ta ba mu kuɗi. Malamai a ajiye kuɗai a gefe, ku sanya hannayen ku cikin aljihu, ku cire dukiya a ciyar, zaman lafiya namu ne gaba ɗaya. Gwamna ya ba da wannan directive tare da karfafawar shehun Borno Alhaji Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin Al-Kalimi, tare da taimakawar cin imam na Borno Zanna Laisu. Amma farko wanda zai ba da wannan directive shine gwamnan jihar Borno. Wallahi wannan abin ba karamin taimakawa zai mana ba. A ba da lokaci, idan kuma gwamna ya faɗa yadda yake da farin jini, yadda mutane suke son sa, kuma insha Allah haka ne yanayin sa yake bi iznillah har ya koma ga Allah. Idan ya faɗi magana mutane za su yi, don Allah wa'anda suka san sakon nan zai isa gare shi. A ba da lokaci wanda za a ce da musulmi, don jihar Borno ba na mu musulmi kaɗai ba ne. Ibn Qayyim ya ce idan mutum ya ɗau sadaka ya yi da sunan Allah ya ba mu zaman lafiya, ko da ba musulmi ba ne, wallahi Allah yana ansa addu'a. Wannan ita ce magana malaman sunna. Saboda haka a ba da lokaci da kirista da musulmi, babba da yaro, mace da namiji, 'yan kasuwa da masu sana da 'yan makaranta, a ce kada su fita rana kaza, a zaɓi kowace rana, a ce a zauna a yi ta karatun Ƙur'ani da sadaka. In ya so a yi amfani da ranar da za a yi sanitation, bayan an san zaman sanitation da ake yi, to wannan ranar a cika masallatai a unguwanni da gidaje, kuma addu'ar da za a yi ba wai Allah ya ba mu zaman lafiya kaɗai ba, a'a, farkon addu'a da za mu yi addu'an, ya Allah duk wanda yake samu, ko wanda ya ƙi bayo shugaban ƙasa shawara mai kyau, ko wanda ya ɓoye bai faɗa shugaban ƙasa gaskiya ba, ko kuma wanda za a kawo hari an riga an sanar da shi ko an sanar da su ba su ɗau mataki ba, abin ya zo ya faru, Allah ya ɗauki rayuwarsu. Idan kwanakinsu bai ƙare ba, Allah ya birkitar da su, arzikinsu kuma Allah ya sanya wato baraka ce. Sannan za mu roƙi Allah ya tabbatar mana da zama lafiya, domin tura ta kai mai bango, an kai mu bango. Akwai wasu abubuwa wanda idan aka gama kai mu bango, la sama halla, wallahi za mu faɗe su. Akwai abubuwan da mu muka rike, ku ba ku sani ba, mu mun sani. Ai muna da ɗan uwa, muna da almajirai cikin hukuma, cikin komai muna da mutane. Duk motsi da za a yi, abin da za a yi, za mu samu labari.
za mu yi shekaru sama da 30 muna wa'azi Allah ya bar mu haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka duk wani makirci mu yi addu'a kuma Allah zai kawo mana wannan maganin. Allah ya sa wannan kira da nayi a samu wani bawan Allah mace ko namiji wanda zai isar da wannan sako zuwa ga mai girma gwamnati jihar Borno domin a yi amfani da wannan lokaci. Hakika gwamna kullum yana cewa a yi addu'a a roƙi Allah, to amma abin da muke so a ce rana kaza special day ne na addu'a da sadaka. Ba sai gwamnati ta fidda kuɗi ba, dukkan mu cire kuɗi, a cire naira 10 naira 20 a yi abinci ko fiwa wata ka bayar naira 10 ka sadakar, insha Allah Allah zai tabbatar mana zama lafiya. Amma za ka ji wani lokacin sai a ce ai abin da yasa aka kashe mutanen nan ai dama idan karfe 5 yayi magarba ta yi ai waɗanda suke tsare mutane za su je su yi kwantan ɓauna ne domin su kira 'yan barna masu barna idan suka zo su yi maganinsu. Domin yadda lau sallamna jadalan cewa kwantan ɓauna aka yi, ya za a yi daga 9:45 PM har zuwa 1 awa 3 da wasu mintuna ana kona mutane, ana kashe mutane, ana kona abinci, aikin nafin da mutane a shiga da su daji, amma yan kwantan ɓauna ba motsa ba. Wani irin kwantan ɓauna ne wannan? Ba kwantan ɓauna ba ne, ba kwantan ɓauna ba ne. Maganar gaskiya a yi ta da wandon izinin kwaila, mu ba mu ce su ware ba, amma mu faɗa wa kanmu gaskiya. Maganar gaskiya zahiri ne. Lokacin da gwamna ya je auno